wannan ba ka rude mata kanan ki tsallaka mun shi ya tashi to ba tsallaka ba ki tsallaka ba dawo kansa tsallaka malima ba za ki tsallaka ba subhanallah ku saurara me yake faruwa ya za ta kashe dan mutane su tsallaka abinda take a wannan kenan malima kashe mutum ga zahiri tsaya don Allah ku tsaya gani nan don Allah ku tsaya ya ta dauke wannan ciwon ba na asibiti ba wannan ciwon ba na asibiti ina ga muku magana ba za ku saurare ni ba malliman ka tafi da shi asibiti da ce ba asibitin bane malliman kawai muna ganin mutum gaskiya wannan ba shawara ba ce wannan yaron kama shi kai kuma ba wanda ya kama shi ba ita ce mai ne na ga miki kai shi asibiti malliman ba aikin asibiti bane ba wannan matar ta kama mutane su guda 10 a unguwan nan malami ba ka kalli idan ta ka gani ba da gashi nan ko dan uwa ba ta yi tana kallon ka unguwan nan tun da iyayen mu kawai muna ganin mutuncin ka ba yace zamu da kai ma da to shike an ce ba za ka mutu bane sai ki dawo da shi to shikenan malami a mun kokari wallahi